Kaskataccen ɗan Daudu wanda da bakinka ka gaya min ana ta gargaza ta kashinka. Na gan na haukata ka, na firgita ka, na gan baka da abun faɗa sai kame-kame da zare-zare da salle-salle kake. Na ji daɗi yanda na haukatar da kai daman abin da nake so kenan. Bari in gaya maka abin da baka sani ba, ni aure nake yi fa sunna nake rayawa. Ba abin da zaka gaya min akan mijina ya shiga kaina. Ka gane kafin nan ka gudu ka je WhatsApp ka je ka kwakulo voice record din da shi G Fresh Al-Amin yana zagi na. Idan baka sani ba, idan ka manta bari in tana muka a nan social media sanda muka gama cin mutuncin juna. Magana ake ta gargaza ta kashi. Babu irin cin mutuncin juna da bamu yi a zahiri ba. So wato ya nuna min a iya abin da zaka tsaya kenan. To in ji voice record din da G Fresh ya faɗa a kaina, in ji haushi in ce na daina zaman aure? A'a wallahi ni yar sinna ce. I dahiye shege wulakancaccen ɗan Daudu. Bayi da komai sai ihu da zare-zare. Zaka ci uwarka. Ni ma zagin da kika mana a WhatsApp din sai ya fito da shi. Ai na zage G Fresh, mun yi chatting da kai, na zage G Fresh. Ka fito mana ka gani. Ka fito da voice record din ko zai girgiza soyayya. Babu wanda bai san mutuncin barin nothing fit shake this relationship. Let me pass this message. Nothing fit shake this relationship. Period. Ka cire na saboda ce ka ce min ina shaye. Ka ce ya ta ba da ya ba. Ƙarya nake. Mu je mu sha shayi.